Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa Masu alaikum salam. sauraron mu, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani insha Allah yau shirinmu ya ziyarci shehin malaminmu wanda yake za mu ce ko ɗan ɗariƙan Tijjaniya dai ga shi nan dai za dai ku ji daga bakinsa insha Allahu. Duba da yanayin rabe-raben da yake a cikin al'ummar musulmi wanda har yanzu su musulman baki ɗaya sun kasa shawo kan wannan matsalar. Insha Allah sai muke so mu tattauna akan wannan abubuwan domin fahimtar dalilan da ya sa waɗannan abubuwan suke ciki da sauransu. To insha Allah za mu yi wa yau babban baƙonmu shi ne wanda aka fi sani da Sheikh Abul Bashir Al-Jafari At-Turi Ash-Shi'i Az-Zakzaki kuma insha Allahu yau da shi ne babban baƙonmu a cikin wannan tashar tamu mai suna UG Channel TV. Ku ci gaba da kasancewa ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shiri domin jin abin da ya ƙunsa. Insha Allahu za mu yi wa malam tambayoyi haka domin jin amsarsu mu ji ta bakinsa. Insha Allah tambayarmu ta farko ga su malam shi ne kamar ɗariƙun sufaye da bambance-bambancensu. Akwai ɗariƙun sufaye, to su meye ɗariƙun sufaye sannan kuma mene ne abin da ya bambanta su? Insha Allahu akramakallahu falyatafaddal masbuqan mashkuran insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To ala ayyati halin su ɗariƙu na sufaye kamar yadda malam Badaru mai sufaye ya faɗa. Na yi tsammanin shi tunda shi ne mai sufaye to shi ne zai mana bayanin sufanci. To amma insha Allah kasancewa ta ni Batijjani ne kuma ba zan ce na kewaye ɗariƙun sufaye kaf da sani ba. Illa dai kawai na san cewa menene maƙasudin sufaye wajen assasa ɗariƙunsu. To maƙasudinsu shine at-taqarrub ila Allah. Domin ana cewa as-sufiyyu ghayatuhu huwa Allah. Shine ma zaka ga mu a ɗariƙar mu ta Tijjaniya, ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani Abil Abbasi radiyallahu anhu, zaka ga cewa azkar ne. Muna yin zikiri da safe, muna yi da yamma wanda muke ce musu lazumin safe lazumin yamma. Sai kuma ita wazifa ɗin kana iya yi da asuba, kana iya yi da yamma, kana iya yi bayan magariba duka ana yi. To su sufayen baki ɗayansu ko in ce ɗariƙun sufayen gaba ɗaya abubuwa ba za su wuce guda 2 zuwa 3 ba. Kowace ɗariƙa a iyakanin ta dogara. Kamar da Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyas yake cewa famal wirdu illa zikir lillahi wahdahu tusalli ala al-mukhtar khairu rai. Shikenan abin da ya kowace ɗariƙa ba ta ɗara daga wannan ba. Shine la ilaha illallah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad da nau'o'in salatin annabi. Kowace tana da irin nau'in salatin ta da take yi. Misali kamar mu kaga a ɗariƙar mu ta Tijjaniya muna da jauhara, muna da salatul fati. Sune salatan annabi da muke yi. In fita daga mawdu'i in ce ana cewa 'yan shi'a suna yin salati ba sahabban manzon Allah, to ba haka bane. Ni a matsayin wanda nake Tijjaniya ban taɓa ganin wani salati wanda yake daga manzon Allah kuma an raba wasu sahabbai a ciki ba kuma dan ba su da daraja bane. In ka dawo salatul fati zaka ga wa ala alihi haqqa qadarihi, kaga ba wa ashabihi, ba kuma raini ne gare su ba. Kamar yanzu idan ka duba jauhara zaka ga an ce sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arifuna biha iya. Idan zaka ga cewa ana yi wa tsarkaka ne salati bisa umarnin manzon Allah. Salati tare da iyalan gidansa ake, haka kowace ɗariƙa ma haka take. Saboda haka ɗariƙun sufaye ba su da bambanci sai na sunaye. Ɗariƙun sufaye ba su da bambanci sai na nau'in azkar ɗin, amma duka manufa ɗaya aka nufa. Malam Badaru. Na'am. Na'am, to insha Allah. Na'am, insha Allah. To insha Allah daga cikin tambayoyinmu tambaya ta gaba wanda za mu yi wa su malam shi ne alaƙar Shehu Ahmad Tijjani da Ahlul Baiti, mazhabin Ahlul Baiti baki ɗaya, da za mu so masu sauraro su ji wannan. To idan aka ce alaƙar Shehu Tijjani Abil Abbas da Ahlul Baiti ko da mazhabin Ahlul Baiti to an taƙaita.
an takaita a ce alaƙa shehu tijjani da ahal bait kamar an takaita ɗungurungun ita kanta su kansu ɗariƙun sufaye ai ba wani abu suke ba, suna tallan mazhabar gidan manzon Allah ne. So dan an lura za a ga an yi wa koyarwar gidan manzon Allah nisa bayan da za a zo da ita, an zo da ita ko dama kisa ne. Kakannin shehu tijjani nawa aka kashe, irin su Idris al-Awwal kashe su akai, Idris Sani kashe shi akai, Nafsu Zakiya kashe shi akai. Saboda haka ba zai yiwu a ce shehu tijjani zai zo da sako na gidansu kuma wato ya fito da shi tarwai ta yanda za a fuskanci irin waɗannan kashe-kashen da ake fama da shi, kamar yanzu muke fama da shi. Amma idan mutum ya lura zai ga ɗariƙun sufaye kacokan in ka kalle su takaitawa da shehu tijjani za ka ga gaba ɗayansu mazhabin gidan manzon Allah ne. Da yawa na kan faɗi wannan mutane suna yin challenging ko kuma suna yin inkari. To amma muna da hujja. Ni kaga a matsayina wanda nake karanta ɗariƙar Tijjaniya kuma nake yin mazhabar gidan manzon Allah Shi'a. To ni har yanzu ban ga wani sabon abu da nake yin sa a wajen Shehu Tijjani da na ganshi a wajen 'yan Shi'a da babu ba. Bari in bada misali. Yanzu a Tijjaniya abinda ake gaya wa 'yan Shi'a ana cewa suna bauta ma dutse. Zaka ji da yawa ana cewa ai wani mutum marmara ce suke kwabawa suke sa a goshin su. Kaga wannan kaji mutum ne, kaga mutum kaman jahili ne. Baka karanta rabbaniya ne, baka karanta wazifar Shehu Tijjani. Ayan ka koma littafi ka je ka duba Duratul Harida ba, subhanallah. Duratul Harida, sharhin Yaqutul Farida. Ka duba babun falal zawiyar Shehu Tijjani. A ciki Shehu yake cewa wa min fadliha anna as-salata bi turbiha lama qabulatun qad'an bi fadlin wa minnati. Ƙasa ta zawiyar Shehu idan kai sallah a ita to sallar ka za a karba. To idan kun ce masu cewa ana ɗauko ƙasar kabarin Hussein alaihi salam ash-shahid ana sallah da ita ya zama tamkar laifi ne, to karanta wannan mana. Na san ba inda Shehu Tijjani zai ce na fi kakana Husaini, ba zai faɗa ba. Wanda ba shi da wani alfahari Shehu Tijjani da ya wuce Sayyida Zahra. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake gaya mana an tambaye shi kaman cewa ya waye Shehu Tijjani, sai yace hadha ibn Fadimati. In baka san waye Shehu Tijjani ba to dan Fadima ne. Ita ya take? Sai yace far'un nubuwati. Wata bangare ce ta manzon Allah ita. Sai yace to hadha Ahmadul Khatmi ma'udin lil muqamati. Wannan shine Ahmadul Khatmi. Cikamakin waliyan nan. Ma'udin lil muqamati wanda yake kyautar muqamai. Ka duba fa ka gani. Jika ne na Fadima. Amma ga kasaitarsa ta kai ya baka ma matsayi a fadar gidansu. Na'am, kuma za su iya. Kowa a gidansu sai iya cewa ni dan gidan ne. Saboda haka bayan turba kuma Shehu Tijjani Abil Abbas bai taba kama kirjinsa ba. Zai sallah ya haka da hannunsa bai taba yi ba. Ba inda zaka samu mana wannan. To kuma shine shi'anci. Shi'an shi'a ba sa kama kirjinsu. Kai ma an ka kama kirjin ba an ce kai laifi bane. Amma dai Shehu Tijjani Abil Abbas kai ka hada ma har da malamin mazhaban Kamaluku shi ma baya kama kirjinsa. Sannan kuma fifita ahalin gidan manzon Allah. Wannan ba sunansa shi'anci ba. Shehu Tijjani Abil Abbas kuma mu dawo mu sakko ƙasa wanda ake yayi yanzu Shehu Ibrahim Yas. Abinda yake gaya mana akan Imam Ali alaihi salam. An tambaye shi waye Imam Ali. Yake cewa aliyun ala fi dhikr kullu bani dhikri. Wa faqa bi madahil hashimi ya Abubakar ko da wani ya ce wai ba sayyidina Ali ake nufi ba kuma sai da Abubakar dan wancan ake nufi ba. To shikenan dai mu da ƙara masa. Ka koma in ba na manta ba ka duba ko Sairul Qalbi ko Manasik. Shehu Ibrahim yana magana akan Imam Ali alaihi salam yake cewa aliyun sai ke cewa amiral mu'minina wasihi, ina jin yana nan wajen. Imam Ali ke faɗa akan waye amiral mu'minina, wane ne amiral mu'minina a baitocin kaga yanda Shehu Ibrahim yake faɗa. Da yake kan ne ya zama ba irin na da bane sai ka ji ka mance baitocin. Amma dai Shehu Ibrahim abinda yake gaya mana akan Imam Ali alaihi salam yana cewa shine amirul mu'minina wa sinwihi aliyin abi sibdaini dhil qurbi wal wafa. Ai haka yake cewa. Ka gani kaza sinwi wa sihrul mufakkami babahu. To ala halin din ina jin ko baya nan. Amma dai abinda Shehu Ibrahim yake faɗa shine akan Imam Ali alaihi salam yana cewa shi Imam Ali shi irin su ɗaya da manzon Allah a wajen Shehu Ibrahim, irin su ɗaya ba bambanci. Waye Imam Ali?
yace shine zil qurbi wal wafa, inji Shehu Ibrahim, ma'abocin cika alƙawari, ma'abocin kusaci da manzon Allah. To shine Shehu Ibrahim, shine Imam Ali alayhi salam. To da yawa dai zaka rinka jin inda Shehu Ibrahim yake faɗan Imam Ali, wanda inda ba shehun ne ya faɗa ba, idan wasu ne suka faɗa to sai ka ji an ce sun yi sun kutsa sun zurfafa a cikin faɗan Imam Ali. Amma dai ala ta halin ɗariƙun sufaye suna magana akan Imam Ali kamar yadda na faɗa, wanda ni ban san wani ɗan shi'a da naji ya faɗi wannan ba dai a wannan zamanin, ba irin su malam ba hafizahullah, amma ni ban san wani ɗan shi'a da ya iya faɗan abubuwan da Shehu Ibrahim ya faɗa akan Imam Ali ba. To shi wannan kamar abin nan, shi alaƙan Sheikh Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani, mutane da yawa ban san ma wani alaƙan sosai ba, amma kawai suna bi ne har a cikin mabiyan ma. To shi ma ganin wani an shigo da wani abin tun alaƙansa da Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas, tun wasu abubuwan da ana Shehu Ibrahim Inyas ne ya kawo. Shi Shehu Ibrahim Inyas alaƙarsa a takaice da shi Sheikh Ahmad Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas. To alaƙar Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani alaƙa ce ta ruhi, kuma alaƙa ce ta Shehu Ibrahim, sunansa Batijjani, sunansa almajirin Shehu Tijjani. Wannan ita kaɗai ita ce alaƙarsu, sannan kuma ya zama shi ne magajin Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim magajin Shehu Tijjani. Na'am, ana yin zantuka kala daban-daban wanda za ka riƙa jin su suna yin yawo a cikin al'umma, musamman kaman irin a ce faira ɗin nan. Ai Malam Badar, na jin kana son ka cewa haka ne ko? Yawwa, kaman abin da ake cewa Shehu ya ƙaƙƙara a ɗariƙar Tijjaniya shine faira, ko kuma ka ji yaro ya ce Shehu Allah, ko ka ji yaro ya ce shi ma Allah ne, ko wani zantuka dai makamantan waɗannan. To na'am, idan ka dawo kakan tambayi mutum ne ya baka amsa a littafinsa. Shehu Ibrahim a cikin diwani abin da yake gaya mana cewa ɓangaren tauhidi yana cewa subhanallahinsa. To shi kenan bari in kama wani baitin, yana cewa fa ya rabbi fasluk bi wa hizbi siradahu walau kana qabdul jamri fi qafu nahjihi. Shehu Ibrahim abin da yake faɗa kenan, fa ya rabbi fasluk bi wa hizbi siradahu. Allah tabaraka wa ta'ala ka dora ni akan gwadaban manzan Allah da mabiyana, walau kana qabdul jamri fi qafu nahjihi, ko da akan hanyar akwai garwashi. Sannan Shehu Ibrahim yana cewa tawahada fid duniya tawahada fil ukhra. Abin da yake gaya manzon Allah kenan fa, yake faɗa Allah kenan. Bai taɓa ɗaukan tauhidi ya ɗora a kansa ba, mu taɓa ji ba. Dan akwai inda yake ɗaga hannunsa yake cewa bari itu minal ishraki wa shakki wal ujbi. Ya Allah ka yi min shaida, ni nayi saranda, bana shirka kuma bana shakkar Allah ɗaya ne. Sannan akwai inda Shehu Ibrahim yake cewa uhid rabbi thumma ahwa Muhammadu. Sannan ka je ka samu jawahirur rasail. Shehu Abul Fatahi, Allah ya masa rahama, shine wanda ya rubuta wannan, ya tara wasiƙun da ake ma Shehu Ibrahim yake bada amsa, ya sa masa suna jawahirur rasaili. To a cikin jawahirur rasaili Shehu ina cewa wa alam ya akhi anni da'iman mushtagilun bil amri bil ma'ruf. Ya dan uwana ka sani, ni ko da yaushe shagalata shine ina umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyu anil munkari, ina kuma hani ne ga mummunan aiki. Yace bilisani wa qawli wa qalami wa fi'li. Haka nake faɗa, haka nake rubuta, haka nake aikatawa. Yace la ahbilu nasa illa ala taqwallah. Ni bana dora kowa akan komai sai akan tsoron Allah, fi sirri wal alaniya, ko a boye ko a bayyane. Wa talabul halal shine kuma ka je ka nemi halas. Wa qira'atul wazifati ka karanta wazifa. Wa birrul walidaini ka bi iyayenka. Sai yace a gaba wa man imtathala amri, wanda iko wannan abin da na faɗa to fa la yashtagil illa bi hada. Ba zai shagala da komai ba sai abin da na faɗa masa. Wa man lam yamtathil amri, wanda kwa ya kiya ya ki daukan abin da na gaya masa to wa ma annabi sahibi sayfin, dama ni ba aiko wanda takobi bare in yaki wani. Saboda haka kaga Shehu Ibrahim sunansa dan Tijjaniya, almajirin Shehu Tijjani, ba kamar yanda mutane suke faɗa masa ba. Zancen ɗazu da nake so in maka na abin da Shehu Ibrahim ya faɗa akan Imam Ali alayhi salam, cewa wa man ka amiril mu'minina wa sinuhi. Wai waye wani mutum da ya kai kaman amiril mu'minina, waye amiril mu'minina, sarkin mu'minai, sai ya ce wa sinuhi, shi irin su ɗaya da manzon Allah. Waye? Sai ya ce aliyin, shine sayyidina Ali. Wanne? Ya ce abi sibdaini, uban jikoki biyu, zil qurbi wal wafa, ma'abocin kusaci da cika alƙawari. Na'am. To a cikin maganan ku, duk da dai abin wani shi yake kawo wani,
kuma ku kun taɓa kamar kun taɓa Tijjaniya haka. To menene yasa shi Shehu Ibrahim Inyas ga dai baitocin da ya kawo akan wasu abubuwa, to menene shi har ya ja hankalin mabiyansa, wasu daga mabiyansa suke siffanta shi da ubangijinsu, wasu su ce Allah ne da dai sauran fairancin nan dai da suke yi. Menene ya ja hankalinsa haka? Ala ayyi halin in kace fairanci ka faɗi al'adar mutane. Domin faira Shehu Tijjani ne ya faɗe ta a cikin Jawahirul Ma'ani. Abin da yace faira kuma cewa kasratul fatihi, yawaita cikin shiga addinin musulunci. Ba ana nufin sabo ba. Wata shi ma Shehu Ibrahim a cikin littafinsa mai suna Kashful Ilbas cewa ita wannan fairan za ta bayyane ma inda zuhur, ko da ke wannan naga akwai tambayar da zaka yi gaba, na zo nan wajen gaba. Amma abin da ya ja mutane suke ganin Shehu Ibrahim har suke allantar da shi, ka san mutum ya kasaita. Wannan kuma ya faru a duniyar annabawa. Da yawa daga cikin mutane wanda suke masihai ne sun ce Isa ibnullah. Kaga Yahudawa sun ce Uzair ibnullah. A zamanin Imam Ali bin Musa Rida alaihi salam, shi ma akwai almajirinsa da ya ce masa Allah ne shi. Imamin ya la'ance shi sai ya gudu. Da ya je garin da ya je kuma sai ya ce shi kuma annabi ne, Imam Ali bin Musa Rida ya aiko shi. Ka fahimce ni? Saboda haka wannan yana iya faruwa, har Imam Ali ma an masa. Akwai wanda ya ce Imam Ali Allah ne. Ina son kun san waɗannan labaruka din. Saboda haka da yawa idan mutane soyayya ta zirme musu, sukan ɗauki bawa wanda ya ƙasaita sai su bashi muhallin su bashi allanta, saboda wani Allah rashin sanin tauhidi ne. Kuma wannan musibar da ta same mu, ina ga ta same mu ne saboda ba a jan mutane a jiki, a tuna musu in sun yi malamai su haɗu kamar yadda Imam Ali bin Musa Rida ya faɗa, yayi bayanai kuma ya la'ance shi. To ba a yi ne, ba a zaunawa idan mutane sun yi irin wannan a taru a tsine musu albarka, ko kuma a faɗi maganar da suka faɗa ba daidai ba ce, a kawo ilimi a yi jawabi kamar yadda kaga Shehu Ibrahim yayi, ya rubuta Risalatul Muntaqim, amma ba a duba bismillahil muntaqim. Na'am. To a duk da dai akwai tambayoyin da aka yi, wani shi ma ya kawo sa a cikin jawabin ku ne ya shigo. Na'am. Batun riƙe hannu ko ƙabala ake cewa, to Na'am. shi ya kamata tunda dai an kawo maganar sai a yi wa mutane bayanin asalinta domin a yanke musu uzuri. Shin ita ƙabalu a ina aka same ta, sannan kuma meye muhimmancinta a cikin addini da wasu in ba su kama hannu ba ma sa iya yin sallah a yanzu? To ita kanta wannan tambayar ta Malam Badaru, wato tana da fuskoki daban-daban. Kuma ƙabalin nan yanzu kaga mashahurin zance ne, tunda Bukhari ya kawo, da dai ya kawo shi ne a wazanin majahuli, kanan nasu yi umaruna. Kuma ruwayar ƙabalin gaba ɗaya ma guda nawa ce, ba ta wuce 27, kuma ba ta wuce mutum 3 ne suka rawaito ta ba. Amma wannan duniya ta karɓa, ba za ta ba da maslaha cikin bayani ba, mutum ya nema alwala ya sai masa. Akwai jawabai na ƙabadu da aka yi, gamsassun jawabai. Ko mu kaga Shehu Ibrahim da ya ɗauko ƙabalu lokacin da ya je Saudiya, aka ba shi hadisai, ya dogara ne da hadisan manzon Allah na Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim su ne abin da ya sa Shehu ya karɓa. Kuma kaga a wannan zamanin an ce Bukhari sahihi ne, Muslim sahihi ne. Kuma malaman mu irin na jiya sun rayu ne akan wani abu da ake ce masa ladabi. Mu kuma a yanzu ba mu gano wannan sunan sa ladabi ba. A wannan zamanin kaga ba a yin haka. Misali yanzu in ka ɗauko hadisin Bukhari, ai dalilan Bukhari da Muslim sa Shehul Islam aka ce hadisan annabi ne yasa yake kabarin. Amma tambaya, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim waye gaba? Amsa, Shehu Tijjani ne gaba da Shehu Ibrahim. Dan Shehu Ibrahim yana cewa ina ma in zama silin gashi a kirjin Shehu Tijjani. Kaga waye gaba kenan. Bayan haka Shehu Tijjani dan Fadima ne. Shehu Ibrahim bai taɓa wannan da'awa din ba. Ko da dai waɗansu suna raba masa, amma shi bai yi wannan da'awa din ba. A gani? Saboda haka ita wannan ƙabalu kamar yadda na gaya maka, an kawo ta ne a sahihai. Shi yasa Shehu Ibrahim ya kalle ta. Ba wai ya kalle ta ne a matakin irfani ba. Za ta haɗa kan mutane a wancan lokacin. An rasa inda za a yi a samu wata maslaha ne, sai ɗariƙun sufaye an sa su sun aikata wannan, amma da ba a yi. Ɗariƙar Tijjaniya ba a yin ƙabalu. Shehu Tijjani ba ya yin ƙabalu. Bai kuma taɓa yin ƙabalu ba. Imam Maliku ba ya yin ƙabalu. Bai kuma taɓa yin ƙabalu ba. Kaga Maliku bai san ƙabalu sunnan manzon Allah bace, ko Shehu Tijjani bai sani bane. Bilhasil ma mu a itiqadin mu Shehu Tijjani yana ganin manzon Allah. Saboda ka ala ayati halin wannan zancen na ƙabalu Malam Badar ka kulle shi, ka ɗauko wani. Na'am, to insha Allah. Duba da yanayin zamanin da muke ciki, akwai wani abu da yayi shura na batun
wasiya ko in ce irshadi da Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi na'am na batun Ibrahimul Maghribi na'am wanda dai aka yi wanda yake cewa zai bayyana na'am mujaddidi na gaba kenan. na'am To abubuwan sun zo 'yan Tijjaniya su ce su ne dai haka dai wasu abubuwa dai da mabambanta. To kuma ku ga ku 'yan Tijjaniya ne kuma insha Allah muna da yaƙini an san abubuwa sosai akan wannan. To muna so a bawa masu kallon mu da sauran ma al'umma baki ɗaya cikakkun hujjoji na shi wane ne wannan Ibrahimul Maghribi da Shehu Usman ɗan Fodiyo yake magana a kansa da kuma yadda dai hujjojin da mutane za su gamsu insha Allah. to da yawa mutane Shehu ɗan Fodiyon ma ba sa gamsuwa da shi ballantana hujjarsa. Ka san yanzu an shigo zamani kamar yadda na gaya maka, da ana yin ladabi ko in aka ce Bukhari ya ce to cewar kawai ake ɗauka, zaka ji akwai cewarsa ƙazama ce amma an ɗauka. Bari in baka misali kafin in da kan maudu'in da kan magana. Yanzu a cikin sahihul Bukhari ne aka ce annabi ma bai da tabbas ɗin wuta ko aljanna, amma mutane sun doro akan wannan ta yanda yanzu da zaka fito ka faɗa sai ai ma a datsa gaba a datsa baya ce ka zagi annabi. Amma gashi zantukan ƙazaman zantuka ina yawan faɗan su shekara kusan 20, amma ba bayan da ka iya. Amma yanzu mun zo zamani tambaya ake waye Bukharin ba ko waye Bukharin, shin yana da wata isma ne a tare da shi wacce za a karɓi zancen sa du ko rubutun sa zu, shin shi ne ma ya rubutun? Ina fatan kana fahimta ta. Shi ne ma ya rubutun? Idan shi ne khatman dama dole sai an bi shi? To mu koma muqaddimarsa, ya ce ya rubuta hadisi ne ingantattu na manzon Allah 100, sahihai daga annabi 100 ya rubuta su, to suna ina? Kaga yanzu hadisansa har yanzu bai kai 10,000 ba, in ma ya kai 7,000. To mu da kan Shehu ɗan Fodiyo, da yawa al'umma sun karkata zuwa ga Mujaddidi Usmanu tagammadahu Allahu bi rahmatihi, mutumin da yi jihadi da tabbatar da musulunci kuma ya rubuce da dama. A cikin rubutun nasa akwai Kitabul Bushra. A wannan Kitabul Bushra din yayi bayanai da yawa na cewa ƙarshen zamani za a yi wani mutum mai suna Ibrahimul Maghribi. To mu anan Maghrib dai kamar yadda na sani an yi Ibrahim biyu. Akwai Shehul Islam Sheikh Ibrahim Niass, kuma lalle ya rubuta littafi ko kuma an rubuta littafi na cewa shine wannan mujaddidin wanda aka sa masa bima sabata min anna Sheikh Ibrahim Niass wal mujaddidu fi hadha zaman. Kamar na Kitabul Bushra na Shehu ɗan Fodiyo, amma dai shi an ƙara shi. To idan muka da sai mu ga ya saba da shekarar haihuwa, ya saba da na Ibrahim al-Maghribi din na yanzu, Malam Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah, wanda idan ka bi a channel din yau sai kaga shine yayi daidai da wannan sifa din. Wannan ba ina faɗa ne dan tallabawa, ni ba talla nake. Abin da yake faruwa ne. Wata Shehu Ibrahim ka koma Kashful Ilbas, na mance shafin amma dai ina tsammanin shafi na 92 ko 82. Idan mutum ya duba daga ƙarshe, in ya duba takaddar zai duba ta 92 a ƙasa, fasali na farko babi na biyu ko kuma babi na biyu fasali na farko. In ka duba zaka ga a ƙarshe Shehu yana cewa ita wannan faira din za ta zo ne inda zuhurul muntazari hais tasiru duruq tariq wahida. Wane ne zai zo da faira? Wanda zai zo da faira zai zo gab da bayyanar sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida. Kaga to waye mai wannan tawagar? Kaga mai wannan tawagar shine Ibrahimul Maghribi, Ibrahim ibn Yaqub al-Zakzaki hafizahullah. Shine sifanta waɗannan sifofin, shine wanda aka ganshi da tawaga ta Husainawa, shine wanda aka ji shi yana shelanta sahibul asr. Na'am, Isha Ibrahim ma ya mana bayani akan sahibul asr da zaman addiwa ne, yana cewa zai bayyana, namance baitin ne a san kan ya zama wani iri yanzu, yana cewa wa yati masihun war rijalu rijalu urji likal mahdi aunan wa murshida. Shehul Islam yace ina ma zan gamu da mahdi aunan wa murshidan, in zama mai taimaka masa ne masa mazgaye da sunkuye. Haka Shehu yace. Allah sarki Shehu ba shi bane, ba shi bane kamar yadda ya faɗa a cikin Kashful Ilbas, yace wanda zai zo da wannan fayanan zai bayyana ne inda zuhuril muntazar, gab da bayyanar mai zamani, daidai lokacin ɗariƙu za su dunkule, za su mulmule, za su zama ɗariƙu da. In ka kalla yanzu a wannan da'awar ta Sayyid Hafizahullah za ka ga Tijjanawa ga mu mun biyo shi, Qadirawa sun biyo shi ko suna shelanta wannan da'awa din. Yan izala ma gashi an samu sun taho. Wata ga kiristoci ma, dama an ka duba Kashful Ilbas din yana cewa har da kiristoci za su biyo shi.
saboda haka kada an ka kalla zaka ga in dai mutum ba zai yi jayayya bane, in dai mutum ba zai hasada bane, to zai ga cewa wannan bawan Allah shine mutumin da ake sauraro zai zo ya tambatsa wannan mazhaba din, kuma gashi ta tambata. Da waye sai ce shi dan shi'a ne, waye sai ce yana goyon bayan Fadima? Kai ko mu da muka fara ba mu wuce shekara 30 da wani abu ba, muka fara bibiyar ƴan uwa almajiran malam zaki ba zai wuce shekara 33 da 4 da 5 ba. Duk da cewa ka fahimci wani dan abu, dan akwai wata mata da take zuwa kasuwa daga Mali take siyan kaya a kantinmu, tana zuwa ta zo da littafai haka irin na mazhabin Ahlul Bait, muna duba muna dan karantawa muna ganin wani abu, amma gaskiya ba mu san shi'a ba, ba mu san shi'a ba ce, amma dai muna dan gwada wani abu. To amma alayyata halin lokacin da wannan abu, lokacin da aka fara wannan abu, tsangwama ta yawa, ko mu da muke neman aure an yi mana jarfa da wannan, an mana jarfa da muna sa turba, an mana jarfa da muna dan yin wasu lafuzza na cewa Imam Ali ko Sayyida Zahra. Ka san da an kace Fadima kace Sayyidina Ali, to ka shiga uku. Sai da Shehu Ibrahim ya taimake mu tukun, muka samu littafin Shehu Ibrahim irin su Kashful Ilbas, irin su Kashfu, irin su Ittihafu Sami' war Rawi, irin su Sa'adatul Anam bi aqwal Sheikh al-Islam. To irin waɗannan littafan su ne suka taimake mu, dan a ciki karin sauka daga maudu'i akwai inda Shehu Ibrahim ke cewa an tambaye shi akan wace ce Nana Fadima alaihi salam, cewa ya fifikon ta yake da Sayyida da Nana Aisha radiyallahu anha da kuma Sayyida Fadima alaihi salam, cewa yaya suke, sai ya ce fala nisbata baina Fadima wa Aisha, ai ba dirin gami tsakanin Fadima da Aisha. Shehu ya ce wa laysa fi khalqillahi azza wa jalla kullihim umuman wa itlaqan min ba'd al-anbiya'i min al-bashari wal mala'ikati man yata'atta an yasila ila alfi juz'in min qudbani tazahara. In ba na dan mance larabcin ba, amma dai haka yake cewa, ya ce a halittar Allah kaf kullihim umuman wa itlaqan min ba'd al-anbiya'i, banda annabawa ba wanda zai kai Sayyida Zahra. Duk da cewa ya hada annabawa din, tunda ya ce wa laysa fi khalqillahi azza wa jalla, sai ya ce a cikin khalqullah azza wa jalla, halittar Allah mabuwayi da daukaka, sai ya ce babu. To tambaya nake yi, annabawa halittar Allah ne malam Badar, ko ba halittar Allah bane? To ya ce laysa fi khalqillahi, a cikin halittar Allah duka babu, ka gani? Sai kuma ya ce min ba'dil anbiya'i, amma banda annabawa. To annabawa ba khalqullah bane? Sai kuma rufe su, sai ya ce minal bashari wal mala'ikati. In dai ɗaukaka ce bashar da mala'iku ba su kai Fadima ba, to su annabawa ba bashar bane? Sai ce ba wanda zai kai mukami ɗaya na Sayyida Zahra a cikin dubu. Idan kaga wannan, in aka ɓoye sunan sai aka ce a ce Shehu ya zama ɗan Shi'a, ko in aka ɓoye sunan yanzu a ce ƴan Shi'a ne suka rubuta, in aka bayyana kuma ƴan Shi'a sai mutane su ce to ko Shi'anci ne wannan. Saboda haka alayyata halin Ibrahim al-Maghribi bai ɓoye ba. Idan mutum ya kalli abin da ya faru, ko da a waƙiyan nan da ta faru ta gyalle su, a ce ɗan adam ɗin da aka yi masa harbi a jiki irin wannan harbin, a kasan da wani aiki da ya zo da shi, a ragargaje mutum a harbi fuska, a harbi ido, a harbi ba inda ba a harba ba. To malam Badar, ban san ko amsa ka ta fita ba. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To daga ciki, duk da duba da ku manya-manyan malamai ne, kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda suka amsa kiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaki. To ban san ko akwai kiran da za ku yi da sauran 'yan Tijjaniya, malamansu zuwa ɗalibansu, ko akwai kiran da za ku yi daga gare su? To, in akwai kira da zan yi wa 'yan uwana almajiran Shehu Tijjani Abil Abbas da Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyas dangane da mazhabin Ahlul Bait, sai in ce mazhabin gidanku ne. Duk Batijjani da ya fahimci mazhabar Ahlul Bait istimdadi ya samu kawai, dama akan haka yake, sai dai bai farga cewa akan haka yake ba. Zancen da na fara maka ɗazu cewa shine tun daga turban nan da ake zargin 'yan Shi'a suna bauta mata, mun ganta a Tijjaniya. Ka gangaro duk abin da ake so za a tambaye ka, kamar hirar da muka yi da Professor Sani Khamis, Allah ya ƙara masa lafiya, hirar da muka yi da shi yau shekara kusan 8 kenan, muka sake yi, na yi masa wannan bayani din, kuma na fuskanci a lokacin da nake magana kamar bai biya gun ba, kasancewarsa Batijjani kuma Professor babba, amma sai na fuskanci kamar bai waiwayi ita ɗariƙar ya ƙwalƙwale karatunta ba, da ni ma ban ƙwalƙwale ba, amma dai shi ɗin ma bai ba, dan bai kamata a ce kamansa an masa wannan talala ɗin kuma ya rubuta ba. So ina kira ga 'yan uwana Tijjanawa da su koma littafin Shehu Ibrahim. Idan sun koma littafin Shehu Ibrahim, wanda shine Gausul Asar kamar yadda ake gaya mana, to a ciki duk da shi ya barranta da wannan, in an koma cikin ba Jawahir Rasail,
ya ce mahaukata suke gaya masa irin waɗannan sifofin ko kuma majasubai to ala iya halin dai to ina kira ga ƴan uwana tijanawa shine mu kutsa cikin littafai kada mu dinka tozarta ƴan uwanmu musulmi kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa a wannan littafin da yake gabana mai suna Ruhul Adabi kaga karami ne wasu ma suna cewa shine farkon littafin da Shehu ya rubuta haka wasu suke cewa sunansa Ruhul Adabi to a cikin Ruhul Adabi Shehu Ibrahim ina gaya mana ina cewa la tahqiranna musliman la tadhkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura la tahqiranna musliman karka kaskantar da musulmi dan uwanka la tadhkura aiba mri'in kada ka faɗa aibin dan uwanka wal aibu minka qad yura ka kalli aibin kanka haka Shehu Ibrahim gaya mana kada ka kalli aibin dan uwanka idan mutum ya duba zai gani a cikin baitocinsa ka gani la tahqiranna musliman la tasgura aiba mirin wal aibu minka qaryura kalla aibinka waye musulmi to a wajen Shehu Ibrahim duk da waɗansu suna kore mu ni din nan yanzu kamar ni waɗansu suna kore daga ɗariƙar Tijaniya duk da dai wanda ya kore da zai zo gabana sai in kore shi ma ka gani ba wani mutum ko a gidan shehu yake da zai kore daga Tijaniya ba za a iya koran mu ba saboda Shehu Tijjani babban bijimin almajirinsa na wannan nahiya wanda ya ci Afirka da ɗariƙar Tijjaniya kusan du Shehu Atiku na san ka mai abin mamaki a cikin littafinsa mai suna Manahilur Rashad na mance baitin amma wala Allah ko ina da shi anan Shehu Atiku yayi magana ya faɗi wane ne ma ɗan Tijjaniya ko kuma ya ake yi ɗan Tijjaniya ya zama ɗan Tijjaniya duk da ba wannan topic ɗin za a yi ba amma dai Shehu Atiku ya gaya mana ina buɗawa ne dan ya zama kaman koda akwai hujja ba wai na haddace wajen abinda Shehu Atiku yake cewa a cikin littafinsa mai suna Manahilur Rashadi idan ka duba jawabi na 14 sadara ta 11 shafi na 17 shehun yana cewa thumma innahu la yaqdiru ahadun an ya'zula ahadan min ashabu shehina min ad-dariqati walau kana mulkina lahu ko kai ka ba mutum dariqa kai ka dan ka kore shi daga dariqa wannan ko Shehu Tijjani ma ya faɗi wannan sannan ita wannan dariqa idan ka koma duk da masu kore mu daga cikin dariqa kuma su kore mu daga cikin musulunci duk da ana ta yi akwai wani malami wani liman ne na juma'a da aka kirkiro wani masallaci haka aka fara wanda su ne ina jin farkon juma'a aka zo kofar gidan nan za a rusa gidan wasu na cewa a rusa wasu na cewa korin ga wacce ta leka nan da aka falfala da gudu to ala ayyata halin idan ka dawo cikin dariƙar ka kalli menene fiqhun dariƙar ma mutane ba su san shi ba me fiqhun dariƙar ba a san shi ba amma Shehu Ibrahim Inyas a cikin littafinsa mai suna An-Najatu min al-Khusrani idan an duba shafi na 5 sadara ta 6 za a duba fasla ta 3 kwama kenan Shehu Ibrahim ina cewa su gaba ɗaya faɗawa iful Islam tawaga da take cikin musulunci wannan ina magana da wanda suke kore mu daga cikin addinin musulunci ne kuma su kore mu daga dariƙa to ba za su ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a wannan littafin da na gaya muku yace faɗawa iful Islami tawaga da take cikin musulunci zaka ji su waye musulmi a gunsa sai yace kal khawarij kaman khawarijawa ƴan izala na jiya shi a gunsa musulmi ne wa shi'ati da ƴan shi'a wa ahlus sunna wal jama'a da ku ƴan dariƙar ba'ari da ƴan izala inda Shehu ice fa hadhihi dawaib waɗannan tawagar baki ɗayan su in ta'ammalta idan kana da lura baka ci kai ba kana da hankali sai ce to wajadta mabnal khilaf bainahum khafif zaka ga sabarin da yake tsakani khafif inji Shehu Islam yace dan kankane ne la yu'addi littahasudi bai bayu bai kai zuwa ga aiwa juna hasada ba wala littabagud ballantana aqi juna wala hasad ballantana aiwa juna hasada haka Shehu Ibrahim ya faɗa saboda kaga idan ka kula in ka kore mu daga addinin musulunci to Shehu Ibrahim ya ce la tahqiranna musliman la tadhkuru aibam dai sannan gashi ya ce yan shi'a yan izala duka ana cikin dawaiful Islam na'am sai dai akwai mu'amala da ake yi kana jin tsoron wanda ya zo da gurbataccen ɗabi'a misali kaman wahabiyawa wanda suke zagin Shehu Tijjani wanda suka yi littafi mai suna at-tuhfatu thaniya bi tawdihi dariqati tijaniya a ciki suka zagi Shehu Tijjani suka zindikar da shi suka kafirta shi to wanda iyo shehun ka haka haramun ne kai hulɗar shi kawo ko mu ni dan shi'a ne kuma dan shi'an almajirin Allama Zakzaki amma ba wanda ya isa ya aibata Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim yadda in ka aibata ba zan yadda ba domin ni ban san su da aibu ba domin mun san wannan mazhabin ne ma a wajen su amma ba wahabi fa shi a gurin sa kai da kake wazifa ma mushriki ne me yasa ya yadda yanzu a hada kai
wuta ce ta yi wuta, ya ga almajiran Allama Zakzaki tekun ta fashe ta danno ta daka ko ta taho bayan da za a yi da ita, sai yake kokarin ya zai yi ya datse mutane kar a gane Ahlul Baiti, kar a gane waye Shehu Tijjani. To Shehu Tijjani ya gaya mana maganin su, kai ba Tijjani ahir, Shehu Tijjani ya gaya mana, bari in gaya maka, ka je ka sai Al-Fatahur Rabbani fi ma ya taju ilaihi muridul Tijjani, ka duba babi na 4 sharadi na 14 sadira shafi na 39 sadira ta 1. Shehu Tijjani yana cewa sai ka ki makiyin Shehu Tijjani, makiyinsa sai ka ki shi, domin wanda yake kinsa yana kin na Fadima. Shehu Ibrahim ya ce mana dan Fadima ne, kamar baitin da na gaya maka dazu, ha zabunu Fadimatin, gashi in ka duba sayrul alamin nubala an sayrul qalbi ko kuma dibul anfas, zaka duba a cikin jala usdur ne sunan wani baiti, sunan wani fasali wai dibul anfas, harafin ta baiti da 9. Shehu Tijjani ke cewa Shehu Ibrahim ke cewa ha zabunu Fadimatin, Shehu Tijjani dan Fadima ne, far'un nubuwata haza Ahmadul Khatam mudin lil muqamati. To dan Fadima wani izaga in ka zage shi, in ji Shehu Tijjani a maza a sharadi na cikar ingancin dan dariƙa, sai ka kaure cewa wanda ya zagi Shehu Tijjani, kar ma ka sake ka ci tuwansa, kar ka zauna tare da shi, domin zama da shi sanmu ne, zai jawo maka kin Fadima, zai jawo maka raina Imam Ali, kamar yanda yanzu gashi nan ana yi. An yi maja tsakanin Tijjanawa da ‘yan Izala, gashi nan ya jawo har yau zaka samu wani gurɓataccen ɗan Tijjaniyan da yake ganin Imam Ali da Sayyida Fadima yake ganin damar su. Saboda haka ina kira ga ‘yan uwana ‘yan Tijjaniya da su sa hankalinsu, ɗariƙar Shehu Tijjani ɗariƙar Fadima ce, ɗariƙar Sayyidina Ali ce, ba su da alfahari irin Sayyidi Ali. Shi yasa ma Shehu Ibrahim a cikin dafansa zaka ji inda yake faɗin Imam Ali, ka duba diwani zaka ji sinu ya kai 10. Na'am insha Allah. To kusan anan ne zamu kawo ƙarshen wannan tattaunawa da aka yi, amma insha Allah zuwa wani lokaci za a iya dawowa ko tambayoyi, in mutane in an tutturo tambayoyi sosai muka ga ya dace, insha Allah zamu ƙara neman time wajen su malam domin a warware da kuma wasu abubuwan baki ɗaya. Insha Allah a ƙarshe zamu so su malam su yi sallama da masu sauraro waɗanda suke kallon mu a cikin wannan lokacin, a cikin wannan tashar tamu mai suna UG Channel TV, insha Allah. To alhamdulillah, a ƙarshe abinda nake cewa shine a sallama ta, ina kira ga dukkanin ƴan uwa da suka saurare mu da su yi mana uzuri idan sun ji abin da zai iya bakanta musu, to su yi mana uzuri, su yi haƙuri, wala Allah za ka san mutumin da yake ba masumi bane, zai iya yin kurakurai, kuma kamar yadda malam Badar mai sufa ya faɗa, shikenan muna sauraron wanda zai yi tambayoyi, wanda muka yi kuskure kuma muna sauraron a yi mana gyara, duka za mu karɓa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.